zai magana sai magana. To yi magana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni martaba Allah ya saka da alheri. Yanzu ku zo ina da matsala da zuwa. Da farko na ji daɗin jin maganganun da aka yi. Amma ko kaɗan ban yarda da maganganun da waɗannan malamu ya bi su ai da ba mu gaddama ba. Ai ba gaddama musulunci yana da cikin aƙidan mu babu gaddama. Ba gaddama muke. Abin da nake cewa sallar mu ta juma'a ba mu kira mutane na anguwa mun ce su ni da ɗalibai na ne a cikin makaranta saboda idan na kalle su mutum 300 ɗibe su mutum masallaci akwai matsala ta tsaro saboda haka da ɗibe su ƴaƴan jama'a mu tafi titi wani abu ya faru to ba mu yi sallah a cikin makarantar mu za ku mu ci gaba da sallah a cikin makaranta insha Allah da gwagwarin yadda lokaci ya hukunta ina iya tambayar ka ne ka bar haka aka yi haka aka ce na shi na karanta ina zuwa jayayya kuka ce gaba mai jayayya ku bani in magana ma da ɗan zama da ma da kai hakuri kai hakuri magana ma da kai hakuri ma da sauri abin da nake cewa mu salafiyuna ne ba ƙarƙashin ƙungiyar izala muke ba mu salafiyuna ne ba ƙarƙashin yadda ne da muke ba mu ɗan makaranta ne ɗalibai ne kamar yadda sun zazzaki suke shi'anci aka kyale su a ƙasar zazzau yan tijjaniya suke tijjaniyanci suke yawon maulidi aka kyale su martaba ka kyale mu bi sallar don ba su gani ko a fara ba duk haki ba kan yaji ba zai yi ba su jama'a muna zaune lafiya da su hadisin annabi ya ce hadisin annabi ya ce saboda haka za mu ci gaba da sallah mu insha Allah a constitution na ƙasa constitution na